Salamu alaikum abalan gashuwa. Wa alaikum salamu. Wannan shine abalan gashuwa. Kai kwarai wannan haka ne gaske. Ya kasuwa? Alhamdulillah. Da Allah abalan gashuwa wani abu ne wanda ana amfani da shi a gida, ana amfani da shi a ababen hawa. Siyar da shi ake amma kuma abin ba a gane shi. Wannan wani abu ne? Dar wannan ai mai sauki ne ai. Muna tambaya muna jinka. Wannan ruwa ne ai. Wani abu ne wanda ana amfani da shi a gida, ana amfani da shi kuma ababen hawa. Amma kuma abu sai da shi ake ba, amma kuma ba a gane shi. Me wannan? Sai da shi ake, ana amfani da shi a gida. Kuma hida ana amfani da shi a gida, ana amfani da shi ababen hawa. Kuma abin sai da shi ake amma kuma abin ba a gane shi. Me wannan abu? fetur mara. Wani abu ne wanda ana amfani da shi a gida, ana amfani da shi a abin hawa. Sai da shi ake amma kuma abin ba a gane shi. Wannan wani abu ne? Kalandir ne. Wani abu ne wanda ana siyar da shi kuma ba a gane shi, ana amfani da shi a gida kuma ana amfani da shi a ababen hawa. Wani abu ne wannan? Wutan nefa. Allah ga kwarata. Abin ba a gane shi amma kuma ana siyar da shi amma ba a gane shi. ba zai wuce wannan Kawai su ki mai layi. Akuya Ka ce. san menene? Agwagwa. Wani abu ne wanda ake siyar da shi ba a gane shi, ana amfani da shi a gida kuma ana amfani da shi a ababen hawa. Wannan wani abu ne? Akuya ce. Da Allah wani abu ne wanda ana amfani da shi a gida ta bangaren dafa abinci, ana amfani da shi a ababen hawa, amma kuma abin ba a gani shi. Abin ma muhimmancin sa kai wani abu in ba shi ma ba za a yi ba, kuma kai da kanka ka bar kuɗin da kanka a baka shi. Wani abu ne wannan? Wuta. Alan guro karyanka ba.